ga sarkoki har ma da kullanta daban yake tana da biyayya ta daban yake indo da take nake makiya da sun sake dan bar su a tsallake Aisha indo Aisha Aisha do ayi bari take a cikin biyu ke ina ce me mu biyu ashe kina da hali biyu sa'i masu gida biyu jira nake kiyan biyu ayyama gashi Jamila ta yi bari ranar jajibari wai kan tsuntsu ya ga kwari ya ce a harbo ya uzuri